Topa, kin san me ke trending? Ko suna fada? Saka fada. An kama 442 da Ola of Kano. An kama 442 da Ola of Kano. A ina kuma me suka yi? A Niger sun je yin takarda na Niger, wato international passport, wanda ake iya tafiya daga wani kasa zuwa wani kasa. To me dalilin yin haka? To baki san shi mawaki bane, ya kamata ya iya tafiya daga wani kasa zuwa wani kasa ba. Okay, haka ne. Buhari shi ya ja mana yin passport din a kasan nan ba mai yiwuwa bane. Shi ya ja mana. Yanzu nan wasu kasashe ba mu shiga. Buhari ya ja mana. Yanzu nan waye Niger mu suke kamawa. Ya ja mana. Fatan waye su celebrities ne ma. A ce beli ko kotu. Wai 10 years direct. An kama 442 da Ola of Kano. An kama 442 da Ola